Yawwa, assalamu alaikum. To abin da zan nuna mana kuma mataki na gaba shine yadda mutum zai yi aiki. Na farko dai na nuna muku yadda ake rijistar My Bonus, na nuna muku yadda ake zuwa a yi setting ɗin profile a My Bonus, na kuma nuna muku yadda ake yin recharging a My Bonus. To yanzu yadda zan nuna muku kuma yadda ake yin aiki a My Bonus. To yadda ake yin aiki a My Bonus shi ma ba wahala gare shi ba. Matakin farko za ka zo kan dashboard ɗinka. Kana zuwa sai ka taɓa wannan logo ɗin manufa application na My Bonus, kana taɓawa zai buɗe ma haka. Idan ya buɗe ma haka, ko ma ta yaya ya buɗe ma, za ka zo nan daga tsakiyar wannan menu ɗin na ƙasa za ku ga wani guri an rubuta shopping, za ku ga an rubuta shopping, to sai ku taɓa shopping ɗin. Kuna taɓa shopping ɗin nan to zai buɗe muku guri kamar haka, za ku gan su gida-gida. Na farko akwai silver hall, na biyu akwai golden hall, na uku akwai platinum hall, na huɗu akwai diamond hall, na biyar crown hall, ga kuma supreme hall. To su wannan hall ɗin abin da suke ɗauke da shi shine idan mutum ya sa kuɗinsa daga naira 1000 zuwa naira 59,000, naira 1000 zuwa naira 59,000, to za ku ga wannan silver hall ɗin ne zai zama active. Manufa shine zai ɗan yi fari, ragowar duka za su yi dusu-dusu. Duk inda ka taɓa taɓawa in dai kuɗinka bai haura 60,000 ba, duk inda ka taɓawa za ka ga yana ce ma, yana faɗa ma nan gurin ba zai shigo ba sai kuɗinka ya kai kaza. To saboda haka duk mutumin da ya san ya sa kuɗinsa daga naira 1000 abin da ya kai naira 59,000, to a silver hall yake. Manufa tallan da za a bashi na sarƙoƙin da awarwaro to zai zama na silver ne zuwa na roba. To saboda haka sai ka taɓa snap idan ka san a nan kuɗinka yake. Idan kuma kuɗinka ya haura daga kan naira 60,000 abin da ya kai naira 179,000, to saboda haka shi kuma kana golden hall. So a cikin golden hall gashi nan za ku gani abin da mutum zai rinka samu ladan tallansa zai ɗan rinka ɗara na wanda yake cikin silver hall. To idan kuɗinka kuma ya tashi ya kai matakin daga kan naira 180,000 abin da ya kai naira 499,000, to kana platinum hall, shi ma nan matakinsa ya fi na baya daraja. Haka idan kuɗinka ya haura daga kan naira 500,000 abin da ya kai naira 2,000,000 da wani abu, to shi ma matakinka ya fi na sama. To kowanne sai mutum ya lura idan kuɗin da ka saka ya tsallake hall na baya, kamar yanzu mutum ya sa naira 180,000 kun ga yana platinum, to za ka ga silver ya zama active, golden ya zama active, platinum ɗin ya zama active. To fa in ka tashi ka rinka tabbatarwa wanne ne naka, saboda in ka sake ka zo ka shiga silver bayan kuma kai a ƙa'ida a platinum za ka yi aiki, to zai su baka dama ka yi aiki, to amma za ka yi mamaki ladan naka zai zama ɗan mididi domin kamar kai ka mai da kanka baya. Saboda haka sai ka taɓa inda kake. Abin dai da ba za su baka dama ba ka shiga hall na gaban naka, to wannan za su sanar da kai. To kun san wannan shi ma wata dabara ce na nuna muku, kar mutum ya je kuɗinsa ya kai naira 500,000 yana expecting a kullum zai yi aikin kusan naira 25,000, kaga ka shiga ka yi aiki gaba ɗaya bai fi ka samu 3,000 ba, kaga sai kai mamaki. To sai mutum ya lura da wannan. To kana shiga sai ka zo kana taɓa inda kake ɗin kamar haka. Yanzu kun gani na taɓa inda nake domin ina diamond hall, za ku gan shi a sama ma an rubuta diamond hall. Idan na ga ba diamond hall ba ne, tunda na san a nan nake, sai in koma baya sai in shigo nawa daidai kafin in fara aiki. To abin da za ku gane ba a nan, to already na riga na yi aiki na yau. Manufa gashi nan na yi aiki na yau, yanzu a iya yau gashi nan today commission ɗina ya kai wajen 28,140.51. Wannan shine commission ɗina na yau, na iya yau aikin da na yau. Kuma gashi na yi purchasing sau 60 ɗina na gama, sai kuma gobe. Sannan kuma ga balas ɗina nan da nake da shi a cikin wannan account ɗin nawa. Manufa idan na so wannan kuɗin na gaji da aikin nan ko wata buƙata ta kama ni, gabaki ɗaya wannan kuɗin kusan gashi nan dai kowa idan sai na gani masa naira kusan 500,000 ne da wani abu. To gaba ɗayansu zan iya tura su withdraw, kuma da izinin Allah gobe awa 24 nan kuɗina zai dawo, dan ban taɓa tura withdraw ya yi wani awa 24 ba, kuma ban taɓa tura withdraw na samu matsala ba. Saboda haka daidai yake da kamar ina jin sa a account ɗina. To ko da dai wani dalili ya kama, sannan ma kuma me ma zan yi, zan cire kuɗin gaba ɗaya, sai dai kun ga ina rinƙa zaren na ɓatarwa.
to mutum yana tashi zai fara aiki ba wani abu zai yi ba. Nan gurin da aka sa smart shopping kafin ka fara nan gurin za ku ga an sa purchase today 0, nan gurin da aka sa today commission zai zama 0. To kawai idan ka tashi in ka zo ka taɓa smart shopping kamar haka, gashi nan zai wulkita. To matsalar shine kun gani na gama aiki na sai ya rubuta min gashi nan na gama aiki na sai dai in dawo gobe. To da kamar ban gama aiki na ba, idan ya gama wannan wulkitawar zai kawo min wani logo a nan gurin akan sama. Yana kawo min logo din za ku ga hoton sarƙa da farahinta da ladan aiki na. To kawai sai in taɓa submit. Ina taɓa submit kawai zai tashi sama. Yana tashi sama shikenan, shi wannan ya tafi, ladan aiki na zai sauko cikin today commission din nan, sannan zai ƙaru akan kuɗi na. Manufa kuɗin da yake saukowa nan yana ƙaruwa a cikin kuɗin ka. Ana so dai a nuna ma cewar ka yi aikin naira kaza a rana, shi isa yake taruwa a nan kuma yake haɗewa da kuɗin ka. Saboda haka to haka zan ta yi. Nan kuma gurin da aka sa purchase today, lokacin da na yi guda ɗaya zai rubuta min 1, idan na yi na biyu zai rubuta min 2, idan na yi na uku zai rubuta min 3. To daga haka har sai na yi 60. Ina yin 60 in na daɗa taɓawa ma zai ce min a'a sai gobe, domin su wannan harkar babu cuta ba cutarwa. To saboda haka ina gama wannan zan duba today commission ɗina, zan ga nawa na samu. To insha Allah rabbi gobe tana yi 12:01 tana yi, za ku ga kuma nan ɗin ya zama 0, nan today commission ma ya zama 0. Manufa zan fara aiki. To abin murgewa a cikin wannan platform ɗin shine lokacin da kake da naira 1000 sai yau kai aikin naira 200, to in Allah ya kai mu gobe in dai baka cire wannan 200 ba, to za ka ga aikin da za ka yi kuma na gobe sakamakon 200 ta daɗa akan kuɗin ka. To sai ka ga abin da za ka samu ɗin ya kai wajen naira 20 da ɗan ɗugugguna. Manufa ita ma wannan 200 ta ɗan jawo ribar aiki. Haka jibi ma in dai kana bari, insha Allah rabbi to wannan surplus ɗin yana daɗuwa, shi ma wata albarka ce. To Allah sa mu gane. To sai dai akwai wani abu guda ɗaya, lokacin da kake yin smart shopping yana tafiya kana taɓa shi, to ana samun tangarɗar network. Wani sa'in network ɗinka ya ɗai, ko kuma kai kana sauri kana gaggawa bayan ka tura aiki kafin system ɗin ya gama ka daɗa tura wani, kafin ya gama ka daɗa tura wani. Sa'in ana samu sai ka ga logo ɗin manufa abin da ka ɗauko tallan ya maƙale, gashi ka yayi dusu ko kuma irin wannan dusun da ya maƙale ya ƙi tafiya, ka ɗan jira sakan 5, sakan 6, sakan 7 gashi shiru ka rasa mata inda za ka yi. To abin da ake ba wani abu bane, sai ka zo sai ka ɗan taɓa back sau ɗaya. Kana taɓa back sau ɗaya kun ga ya dawo da kai nan gurin. To ga wani daga gefen wannan shopping ɗin an sa record. To wannan record ɗin sai ka taɓa shi kamar haka. To zai yi, idan yayi sacin za ku ga wani guri na farko ya zama ja an sa pending, ga complete, ga freezing. To manufa wannan pending ɗin wani sa'in ana samu abin da kake so ka tura ɗin shine ya zo ya maƙale a nan cikin pending ɗin. To sai ka biyo shi nan ɗin, in ka biyo shi nan ɗin za ka tare shi, sai ka ce submit ɗin daga nan. Kana cewa submit ɗin zai tashi ya tafi. Yana tashi ya tafi, to shikenan aikin ka ya warware. Shi ma wannan ɗin da kai an je an rubuta ma ladan aikin ka, sai kuma ka daɗa taɓa shopping ɗin, sai ka daɗa taɓa gidan da kake ciki, sai ka dawo kan aikin ka ɗora. To wannan a lura sosai, domin wannan yana ba mutane matsala, don wani ya taɓa yi ɗaukar da ya maƙale yana ta jira wai har gari ya waye bai saki ba, to kun ga yayi asarar aikin sa. Sannan abin da nake so in nuna muku, lalle mutum ya rinka ƙoƙari yana gama ayyukansa, domin fa wannan aiki ne da sai ka yi a biya ka. Kuma wannan aiki a musulunci Allah ya yarda da shi, domin aiki za ka yi da guminka a biya ka. Kuma kun san dai kamfaninnika na karɓar talla, saboda haka kar mutum ya sakaci ko ya tsaya yana wasi ko wani abu, ya tsaya ya yi aiki a biya shi. In ka ci ka ci halak, domin aiki kai aka biya ka. Idan baka yi aiki ba fa ba za su biya ka ba. Ina daɗa jaddadawa, idan mutum bai aiki ba za su biya shi ba. To lalle mutum ya tsaya ya yi aiki, ya samu arziki lokacin da Allah ya kawo mana shi, domin wannan taimakon Allah ne. Allah ya turo mana da wannan harka ɗin, kuma mun gode masa. To saboda haka wannan shine abu yadda ake yi a yi aikin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.